danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Amma yawanci ita wannan taushi din kiɗa ne irin shi ma kamar na masu sarauta. Ga su kuru, ga su kalangu. Ita kalangu yawanci ana kaɗawa ne gidan buki, yana buki na ɗaurin aure ko buki na suna, wato akan buga ta. Ga su duma, wannan duma kenan. Danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.